za a dawo a yi sulhu. Yanzu Malam yadda shugaban ƙasar Nijar, ka san ina son mutumin nan, yanda yake ƙoƙarin ɗora ƙasar shi akan turba ta ƙwarai. Bayan an yi juyin mulki, an san halin da Nijar ta shiga. Ƙasashen da suke ECOWAS suka juya musu baya, suka haƙura, ya ce ba damuwa, shi yana yi domin ci gaban ƙasarsu ne. Duk takurar da za a yi a ɗan yi haƙuri, abin zai warware. Mutane na ganin abin kaman ba zai yiwu ba. To gashi abubuwa na ta warwarewa. Ya zo ya soke yarjejeniyar soja tsakaninsu da ƙasar Faransa. Ya ce su fita duka base ɗinsu ya fita gaba ɗaya. Shekaran jiya kuma na gani yake magana akan uranium. Akwai uranium sama da shekara 50. Faransa tana ɗibar uranium ɗin Nijar tana zuwa tana amfani da shi. Akwai manyan kamfanonin Faransa wanda suke producing ɗin abubuwa, irin motar na Renault kamfanin Faransa ne, Peugeot kamfanin Faransa ne. Duka suna ɗaukar makamashin uranium na ƙasar Nijar, su kai Faransa, su ba kansu wuta, su masana'antu, su abubuwa daban-daban, amma kuma suna ƙara dulmiya mutanen Nijar cikin talauci. Ya ce bai yadda ba, ba zai yiwu ba, kuma ya yiwun, ya kore sun. Yanzu aka zo kan maganar uranium, ya ce yanzu ba maganar ma wai uranium cewa yanzu an hana su bane, a'a, zama za a yi lissafi. Yana da expert da ya sa 'yan Nijar waɗanda suka binciki uranium ɗin da Faransa ta ɗiba tun daga lokacin da ta fara ɗiba har zuwa sanda ya hana su shekaran jiya. Uranium nawa ta ɗiba? Na miliyan nawa ne? In an duba an ga na tiriliyon 100 ne. To ita Faransa da ƙarya da gaskiyan abin da ta ce tana bin mu, da wanda ta ce ta mana na nawa ne, na kaza ne. To yanzu Faransa sai ta yi mana ciko. Dan ba wai za su mai Faransa ciko ba. Faransa ce za ta yi musu ciko. Yan saboda Allah irin wannan kokarin da yayi ba abin da ya kamata ba kenan. Yau ya tsaya da kafafun shi, ya taimaki kasar shi, ya ce duk kasar da take so ta yi kamfanoni, to ta zo ta yi kamfani a Nijar. Uranium din ma su yanzu za su ringa sarrafa kayansu da kansu, su za su yi dillancin kayansu da kansu, su za su sai da kayansu da kansu, su za su yi masana'antunsu da kansu. To muna nan da kai. In suka ci gaba da irin wannan shekara 2, 3, 4, wallahi sai kai mamakin ci gaban da Nijar za ta samu. Domin da zuciya ake abu. In ba zuciya ba za a abin kirki ba. Waɗannan turawa da mutane ke gani wallahi babu maganar wai kai tunanin wai suna son ka ci gaba, wallahi faɗa ne. Kullun so suke ka zama bawansu, ka zama wawa, ka zama sakarai. Bayan an yi juyin mulkin nan ka kumanta, Majalisar Ɗinkin Duniya ta juya mai baya. African Union ta juya mai baya, ECOWAS ta juya mai baya, ce di ya ji. Yanzu yau ba gashi ECOWAS din su suke cewa ai sulhu a koma ba, ya ce kuma shi ya bar su. Sun kafa nasu bangaren, duk abin da za a yi an dade ba a yi ba. Ya ki zuwa taron Majalisar Ɗinkin Duniya. Ya ki zuwa taron ECOWAS din, ya fita dama. Ya ki zuwa taron African Union din. Tunda ai ba taron mutanen kirki bane. Taro ne na a shirya a zalunci wani a danna wani. Yace to shi ba zai je ba. Ba shikenan ba. Yanzu ya zo ya kawo abubuwa daban-daban, ya ce kamfanoni waɗanda za su ɗauki alhazai na aikin haji, an cire musu duk wani haraji domin aikin haji ya yi sauƙi ga mutanen Nijar. Kamfanoni da suke so su zo su yi kamfani a Nijar, su zo su yi kamfani an yafe musu haraji na tsawon lokaci kaza. To muna nan da kai, daga hawan wannan gwamnati, ɗazu nake gani El Harun ya aiko min, Malam El Harun ya aiko min da list ɗin kamfanoni waɗanda suka ban Najeriya daga 2015 zuwa yanzu. To yawancin kamfanonin nan yanzu za su iya koma Nijar. Domin an sauƙaƙa musu. An cire haraji, an rage musu farashin wuta, ana da aminci, ana da kaza, ana da kaza, ana da kaza. Muna nan ana yawo da shugaban ƙasar Najeriya, su ba sun sa mai riga hannun ya mai yawa. Yana tafiya hannun rigan ya zamiyo kamar irin ka sa ma yaro riga sanyin wanshi. Wai shine shugaba. Ya je yana kulle yarjejeniya da su akan za a zo magana haƙan ma'adanai. Faransa ai ba yanda za a yi baturan Faransa ya so wani ya ci gaba. Su dama tun asali da su da Italiano dukkan su sun fi zama mugaye. Dukkan su akwai duk turawan haka suke. Amma dai
da mutanen Italy wanda suka yi mulkin mallakan a Libya da na Faransa su suka fi mugunta akan mulkinsu da tsanantawa. Hannun Ingilishin haka suke amma su waɗannan sun fi. To ba wani abu wai da za ka yi tunani ka ce wai za ka sami sauƙi a gurinsu. To amma ni a wurin shi shugaban Nijar ni ban yi mamaki ba. So dama shi shugaban Nijar Nijar ƙasa ce wadda ta daɗe da mutanen ƙwarai a tarihi. Shi Usmanu Dan Fodiyo ɗan Nijar ne, a can aka haife shi. Ƙaninsa Shi Abdullahi Dan Fodiyo ɗan Nijar ne, a can aka haife shi. Babban ɗansa Shi Muhammadu Buhari a can aka haife shi. Kuma sun yi mayaƙa kamar yadda muke faɗa shekaran jiya na sarkin Damagaram Ahmadu Kuran Daga. Sun yi mutane da yawa. Hatta Gaddafi ina ganin mahaifiyarsa ainihi daga Nijar take. To su sun yi mutane dama jajirtattu. To kaga kuma ga ƙasa tana komawa daidai. Baba Misu yana ta shahara ni ce to ko Nijar dan zamu koma ne. To tunda mun ga abin ya zama abin da ya zama ƙasar ta zama malaku ba za ku ba da wuta ba wani magana na ci gaba kullun sai haraji da ake ta kokarin a ƙarawa mutane. To kaga sai mu koma mu je can mu zauna mu nemi su ba mu masauki na san ko ba za su ba mu ba ko? Ko za su ba mu? Wala bayar za ku ba mu? To shikenan ai sai mu koma amma mun koma can ka san ko ba masauki kadai za ku ba mu ba sai dai za su hada mana ni dai ba zan koma can ba sai sun hada min abu guda biyu idan sun ba mu masauki sai su hada min da mata shikenan sai na zauna a can sai na tafi da iyali na wasu na nan wasu na can ta can sai ta koya min buzanci in buzuwa ce idan kuma ba buzuwa ba ce in ba barbariya ce ta koya min barbanci in ma ya take da suna in ma ɗaya yaran ne ba zabar miya ce sai ta koya mun kuma na samu larabawan can to kaga shikenan dama na dan iya gwagwar larabcin sai mu dan gwagwar abin da zamu iya Allah ya datar da mu amma dai gaskiya mu dai a ƙasar nan muna fatan Allah ya kawo mana shugaba irin wannan na Nijar din kafaffe akan gaskiya mara tsoro mara shakka akan gaskiya ya ki zuwa ko ina fa tun da ya zama shugaban ƙasar nan in ban da Mali Burkina Faso da sauransu bai zuwa ko ina yana nan a Nijar din kawai kuma wannan abin shi zai taimake shi akai Allah ya datar da mu to Allah madaukakin sarki yake cewa manna'il lil khairi mai hana alhairi mu'tadin mutum mabannaci muribun mutum mai yawan kwankwanto to ku jefa cikin wuta jahannama allazi ja'ala ma Allah ilahan ahar wanda ya sanya ma Allah kishiya ya dauko wani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu al'umman TikTok. Barkanmu da yau barkanmu da haka da fatan kun wani lafiya daga naku Isa Bega dan gwagwarmaya. Al'umman TikTok ai sharing. Mun zo mu tunatar da al'umman duniya ne musamman ƴan uwana ƴan Niger. Mu tunatar da ku da abubuwan da mai dalili yake yi. Mai dalili fa so ne yake in sharri ya faru a cikin kasashen mu na IS shi yada kawai. Shi yada shi. Amma in alkhairi ya samu sai ya ɓoye jama'a dan Allah tun radda aka yi kudetan din ina neman wani bidiyo guda ɗaya na mai dalili inda sojojin ƙasar mu Niger suka ci nasara mai dalili ya kafe yayyaba ya jinjina musu ina neman wannan bidiyo ku taimake ni da neman wannan bidiyo ku harato mini wannan bidiyo inda dai mai dalili gashi inda sojojin mu na Niger suka ci nasara mai dalili ya kafe wannan bidiyo ya jinjina ma sojoji ya jinjina ma gwamnatin mu ta CNSP ina neman wannan bidiyo tun da aka yi wannan juyin mulki amma in sharri ya samu kan ku fara ji ga kowa ku fara gani ga post din kowa za ku same shi a gun mai dalili shi kawai abun da yake jira sharri ya samu ya yada domin shi da wannan sharri ne ya ga zai iya yako wannan gwamnatin ta CNSP in ba da sharri ba to ba zai iya cin nasara ba shi yasa ya fake da ya ga yan ta'adda sun kai hari ya dauko ya fastin ya nuna cewa sojojin mu sun kasa gwamnatin mu mai albarka ta kasa wannan fa shine kawai in ban da wannan wallahi babu wani abun da mai dalili zai yi kuma anan ma muna tabbatar maka wallahi ƙasa kake ƙasa warwas wallahi baka da riba tunda ka karyata wala yajramannakum shan'an qaumin ala Allah ta'diluna i'dilu huwa aqrabu littaqwa ai yau kai da adalin mutum ne mai dalili ya kamata inda sojojin kasar mu suka yi nasara kai postin ka jinjina ma gwamnatin mu ka jinjina ma sojojin inda aka samu nasara a kansu kai nuna jin bakin cikin ka da alhininka kai ta'aziyya to amma kai yanzu alkhairin su kake boyewa inda suka yi nasara
yanzu mun ga kwanan nan mun ga inda aka kama waɗansu infoma a jihar Talabiri. Sojojin ƙasarmu sun kama waɗansu munafukai infoma wanda suke ba 'yan ta'adda labarin sirri, wani dattijo ne fa har da ɗansa cikin yankin Talabiri. Mai dalili ba mu shi kaya da wannan ba, kwata-kwata ba mu shi kaya da wannan ba. Shin baka da labari ne? Amma inda hari suka kai ma sojojinmu da haka ya da labari da tuni ka yaɗa wa duniya, ka nuna ma duniya cewa gwamnatin mu ta kasa. Allah wadda ranka mu zabzabi na baina zalika la ilaha ulai. Allah wadda ran munafiki, kuma wai kai kake neman Allah ya nuna maka daidai kaga daidai. Tuni saboda mi Allah ya riga ya batar da kai fi qulubihim mardun fazadahumullahu mardan. Kawai kai Allah ya riga zuciyanka ta riga ta kashe, Allah ya durmuyar da kai, babu ran da zaka ga gaskiya kai aiki da ita. Kai kullum bukatan ka ga sharrin din ka yada, kaga inda aka yi nasara akan sojojinmu ka hito ka nuna mu duniya kasawan gwamnatinmu, ka hito ka nuna mu duniya cewa babu tsaro Nijar babu kaza. Amma inda sojoji suka yi nasara ba mu taba ganin ka yada ba. Allah ya wadda ranka mai dalili, wallahi Allah shi wadda ranka. Wai da haka kake so ka ci nasara, wai da haka kake so wai gwagwarmayan ka ci nasara, lullube gaskiya da bayyana ƙarya. Kuma wai kai ne kake fatan wai Allah ya nuna muku daidai ne, ya ba ku ikon binta, ya nuna muku gaskiya, ya nuna muku ƙarya ne, ya ba ku ikon guje mata. Tuna ai kuna bisa hanyar ƙarya, kowa san kai makaryaci ne, kowa san saboda damar ka ta bare ne, kuma ta baru tuwonku ne ya baru kuma inda ya zuba wala ko an dawo aka ce ku ci ba za ku ci ba, ko an ce ku dawo ku ci ba za ku ci ba, saboda me tuwonku da aka barar an zubar da shi a cikin shadda ne, ko an ce ka je ka ɗebo ka ci wallahi ba za ka ci ba. Saboda haka kai haƙuri jama'a, da Allah ku share. Muna roƙon Allah duk maƙiyin Nijar, don Allah al'umma ku rubuta amin kawai. Duk maƙiyin Nijar ubangiji Allah ya tona masa asiri, duk wanda bai son Nijar ta ci gaba ubangiji Allah ya tona masa asiri, Allah ya karya shi, Allah ya nakasa shi, Allah ya susuta shi, Allah ya ragargaza shi. Al'umma ku rubuta mini amin a kuma kawai. Haza wa salam, a huta lafiya daga naku Isa Bega. Bye.